أي تالي أي تالي أي تالي
شفا إن كلمة عن تبجيا دوان يزو دوان دبزو با ينا بوديا منا بوديا أنا ساكا دان هيري الله شبيا أقوبا تكر أنا ما
kun kyara matasa sai dan basbulgo to dan haka shi abun nan mai sauki ne ai kudin dan bana mai dan bane dan haka ba ruwan ba ruwan da girmanka yawa in kai a baka abin da ya dace in ba kai ba kuma can da yawo ka ku kyara matasa yaran ka sai hi ka kudin abinci dan ba kudi bakin ba kudi mai raka arewa bara uban nan kai ka ci murna suke ka dafa dan ba kudi murna suke ka dafa kai bara uban nan kai wannan dan ba shine bugu da bawansu Hello, boy. Good morning. Ah, still there? Come on, come on. Good morning.